بنتلو بنتلو يا بنتلو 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 يا بنتلو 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 يا بنتلو بنتلو يا بنتلو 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 sana take sa'a sa'ar me fa ta zuwa gidan nan mana ban san wace irin sa'a kake nema akan zuwa ka gidan nan ba yaya me gidan yana nan lafiya kalau ina nufin yana nan ko ya fita ya fita masha Allah na ji dadi sosai Buntalo dadin me fa da me gidan baya nan mana dama wannan ita ce sa'ar da kake nema akan zuwa ka gidan nan ita ce me kana ke nan to yaya Tudin da ka samu sa'ar da kake nema sai kuma me? Sauraje mana. Ni kuma. Warai da gaske. Ba tun yanzu ba. To aka Buntalo kinga nan yayi kadan mutuntan wannan magana. Mun shiga daga ciki. Sai dai kuma ita magana ba kai bace bare a ce wuri ya mata kai ko? Buntalo na tsuwar ki nake bukata. Dama zaka yi nutsuwa gidan da ba naka ba. Kinga dan Allah karin bata lokaci a nan gurin tattauna magana da bata da amfani. Mu shiga daga ciki ki sha labari. To Allah ya raba ni daga. Buntalo. Buntalo. To mallam Azarbabi ai ka bari a baka izinin wurin zama ko? A ni ai haka nake. Duk abin da zuciyata ta kitsa mu kai tsaye nake aikata shi. To kai kuma haka halin ka yake? Kwarai da gaske. To ya kamata ka gyara. Buntalo. Buntalo. Kai me kana ka gyara halinka? Kinga. Ba zan fa canja hali na cuci kaina ba. Ki banna a yanda kika ganna kawai. In banna kai, me abin cutan kai dan kai abin da ya dace. Kike ganin ya dace, amma ni a guri na bai dace ba. Insha Allah. Wallahi idan dai ina tare da lafiya Buntalo zuciyata
So na nemi mana. Da kin san waye mai Kano da baki ku kwanto a wannan bangaren ba. Kaga. Ni fa duk wannan cike ciken bakin da kake ba irin wanda ban ji ba kuma ba wanda ban gani ba. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Mu shiga daga ciki. Wai tsaya. Kana nufin duk gidajen da kake tare a baya, kyauta kake tare su? Ban fahimce ki ba. Kalle ni da kyau. Kaga nayi kama da wanda za ta yi abu kyauta? Bantalo. Ni da kike gani na duk abin da nake yi bana boye-boye komai abu da nake yin sa. Ina fatan kin fahimce ni. Na fahimta. Good. Kin ga aljihuna? Cike suke da kuɗi duka. Abin da nake so da kike bana haɗin kai ki sha mamaki. Yanzu me kike bukata? Transfer kike so ko cash? I think I would like the transfer more better. Bintalo. Yeah, Bintalo. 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 Here's it. Yawa. Sun tafi kin gani? Yeah. Yes. What next? Kaga. Yanzu dai wancan kofan ban yadda da rufe wannan ba. Yanzu ina zuwa bar inje in duba sai in gyara rufe wannan sai in dawo ko? Bintalo. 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 Kasan da yake ban yadda da rufe kofan bane. Sai ne yanzu kin rufe? Na rufe. Good. Bintalo. Allah mai Kano? Wallahi Allah. Kar fa ka saba lamba. Saba lamba a ina? A lissafin ka mana. A ba maganar saba lamba a nan. Akwai tsautsayi fa. Kinga, ni babu wata tsautsayi a kaina. Me kana manya? Bintalo. Wai ka san wani abu? A'a. Kana burge ni. Kuma ba dan komai ba sai dan kwarin gwiwarka. Bintalo. Hmm? Ina tausayin fitiran sallah. Cut. Allah ya kada fitina. Kinga. Kar me dan bata lokaci har wankin hula ya kai mu ga dare. Mu shiga daga ciki. Bintalo. Yaya. Ga zance ga magana? Ban gane ba. Tambaye ki. Shin kina kallon madubi kuwa? Ina kallo mana. Amma kina ganin tsarin da Allah ya miki na kyau? Ina kallo kuma ina gani. Ina taya ki murna Bintalo. Ai kai ne abin taya murna, kai da ka tsinci dani mai akali. Gaskiya ne ni za a taya murna. To ina godiya da wannan taya murnan da aka mun. Sai dai abu ɗaya ne banda. Menene baki da? A bar magana. Kinga, kada ki wudi kanki. Kina da komai baki rasa komai ba Bintalo. Ka sani ko? Ko me? A rasa mana? A dai bar magana kawai. Mu je ko? Bintalo. Wai. Ko me gidana ne? Me gidanki? Kika ce mun kuma ya fita. Ai ba sai sai da na shiga uku. Kai ka shiga uku ko ni da aure dan zai mutu. Bintalo, ki auren ki ne zai mutu ni kuma ni zan mutu. Dan Allah, boye ni a ɗakin ki, boye ni. To. To ai, ɗakin zai shiga in ya shigo. Kaga, mu je kitchen, kitchen. Kitchen? To. Ta ga ni. Bintalo. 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 Yeah, Bintalo. Bintalo. Yeah, Bintalo. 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 Yeah, Bintalo. Bintalo. Yeah, Bintalo.
buntalo buntalo ah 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 buntalo.